Hafiz TV, unique every day. I stand on the existing protocol and say, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So, when I done that with you, that was not local. That's what I'm so the story, that's what I'm going to share. I'm going to talk to the Tafsir. I'm going to talk to the Tafsir. So, I'm going to talk to the Tafsir. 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 I'm going to go to the house. A wani ne yake ya kamata yayi istimra ba shi cikin azumi kawai ba saboda shekara shekara kake gani irin zama haka sauran watanni wato goma sha daya nan ya ake da rayuwa kuma musani fa da muke da hurriya muna shiga cikin littafan wato jishiyoyin mu Nanti kisah ini memasang abin dan mungkin Fumada anda bahas sudah adil muslim Harmona ayo mana quotes Bible dan Soros Yang itu semua sudah abin cikit cikit di tetapam Apa yang kuma cikit di tetapam Was on your heart that you can use Points that you can use Against She mba Waktu memasang adil muslim Sebab she kadar kamu ma Aya Kirkiza pakar Ini iman Na adil shi ne guda bari ba ku misali ga hadisi ga da ake cewa wa idza jaa ramadan futihat abwaabul janna wa ghulqat abwaabul nar wa sufidat ash-shayatin alhamdulillah ana gode wato da ramadan ya zo kofofin aljanna duka ana budewa kofofin wuta duka ana kullewa shayatin shitare ma ana daure su To mun san aikin shetan, shetan shi ke sa mu muna mugu aiki. Kenan it is expected in dai an daure shetan cikin watan Ramadan bai kamata a yi mugu aiki. Now the question is, ana mugu aiki cikin Ramadan ko ba? That's the question. Ana mugu aiki ko ba? To shayatin da aka daure su nan ina amfani da wasu da kaga ni in ba kai lura sosai ba shi ga kuma an shi imani ga tawaga wuri amai da imani ga almo kana da ta wai na ma na mu yi lahakari ko mi duka da jawabi wanda in ai wani magana ma jawabi shi na shi a cikin ka kuma da kawai waya hagunka kaga ni jawabin da wuri misali ina da telephone ga ina da batun ina tare da ni ina use shi battery na ragewa kadan ka da kare zo ya kare ban yi use kuma shi da na charge ina charge na ya pass yana cikin charge na ina amfani da shi ko ba haka ba so in yi zo yi cika 100% na disconnect charger for da yaya yake gobe da yake yaya yake saboda akwai tasirin power na kaharba cikin Full. Ya ci gaba da aiki har zuwa lokacin da zai zo ya rage har ya dube aiki. In da haka nan ne, haka shaitan kuma yake tare da mu ibn Adam. A shaitan yake rimina majarar dawa a bai da mazan da ya Shaitan yana gudana cikin jikin mu kamar yadda jini ke gudana cikin jikin mu. A lokacin da aka daure shaitan, tasirin shi nan na 11 months na yana mai. Yana tare da shi sa wannan tasiri na ya ci gaba yana aiki yanzu ya saura gare mu mu yi kokari mu wanke kawunan mu gabe da daudan nan da ya samu yanzu wani nan an ci a ne shi 100%
sai a cigaba da mugu wani ke cikin Ramadan har a wuce Ramadan ga annun takiri shi yazo 5% na ba wannan tijara an ko nan tijara din sa shi ke san Ramadan ba bai san outside Ramadan ya cigaba da mugunta mu da kila an charge mu wani 10% 5% to ba kai ka ce kai shi da bitani ba to mu ne kila mu kai dan wani kokari shi a dan wanki a wanki shi mu zo clean to appeal da muke da shi sauran mu na wasu kwanaki kadan mu fita cikin wannan Ramadan mun clean stomach mun wanka lokaci ya kai mun ka fita kuma mu ci gaba da tabbaka abinda muka samu cikin Ramadan cikin halukanmu da muke yi na yawan tashin hankali zangonninmu mai kokari muhimmi mu yanki wani lokaci da nake tare da ku na yi magana game da batun wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasa ku yi kokari kuna tare da yan uwaye kuna tare da abokan zama suna carry out wani abin da yake dauda da bi da kyau cikin unguwa ku yake su da nasiha ku yake su da kowane irin jihohi da za ku iya ku yake su saboda za su zo su je su kawo problem suka kawo problem in problem ya zo ba ganin tsofaffi ba ganin yaro shi kadan an shafi kowa kafin ka ce ba ka cikin nan ya dan shafe ka abinda muke fata Allah ya kiyaye mu kenan yan wayo mu kuma da suke cikin siyasa mu support su yanda ya kamata mu yi ta musu addu'a kar mu musu addu'a su fi hususan su zama musulmi mu yi ta addu'a su pass ba ta ji kana an kira dan wanka musulmi ana zagin shi ana wasu magana ba da ko yaya ne ko bi da irin party ka ya maka ci za mu support su ko kuma bai yan mu Your Excellence, Honorable, muna roƙon muna neman taimakon ku taimaka mu. That is why you are there to represent us. Ko da yaushe abinda yan zango ke nema ku taimaka musu ku tallafa musu saboda a samu afuwa kamar in kuna wuri mu ma muna wuri abinda muke so na ba su HAFIZ TV, unique every day.